ta ƙasar Rasha da ta zo a ƙarƙashin jagorancin mataimakin ministan da ke kula da sha'anin tsaro na ƙasar Rasha cewa da General Evkurov Lunisbek, wanda ya kawo wannan ziyara domin tattaunawa da shugaban ƙasa akan alƙawullan da aka aje tun a ranar 4 ga watan Disamba na shekara ta 2023. Kamar yadda kuka sani, ya yi ziyarar farko a nan Nijar, inda aka tsara ayyuka daban-daban waɗanda za a yi domin ƙara ƙarfafa hulɗar da take tsakanin Nijar da kuma ƙasar ta Rasha. Yau ya sake dawowa domin tabbatar da waɗannan alƙawulla saboda a soma aiki a kansu a gadan-gadan. Dangance da haka ne suka gana da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa a ranar yau dinnan a fadar tasa tare da halartar muƙarraban shugaban ƙasa daban-daban. Shi dai wannan mataimaki na ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa na ƙasar Rasha da ya kawo wannan ziyarar aiki a Nijar, bayan ganawa da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ya dawo a wato fadar firaminista inda suka gana da shi. Zance guda ɗaya ne dai, wato ci gaba da ƙara danƙon zumunci da kuma ƙarfafa hulɗar da take tsakanin ƙasashen guda biyu, ƙasar Nijar da kuma ƙasar Rasha. A fadar firaminista ma ya sake nana ta alƙawullan da aka ɗauka a tsakanin juna. Ya ce kuma Rasha wato a shirye take ko tsaye take ma domin dafa ma Nijar a cikin wannan gugurmaya da take yi na tabbatar da cikakken 'yancinta da kuma ƙoƙarin wato bunƙasa tattalin arzikinta saboda kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa ma baki ɗaya. Shi dai wannan mataimakin ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasar Rasha, bayan wato fadar ta firaminista inda ya ganawa da shi, ya isa a can wato ma'aikatar ministan da yake kula da sha'anin tsaron ƙasa na Nijar, inda suka yi wani zama da jami'an tsaro na kasar Nijar a ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida wato cewa da General Tumba Bubakar da yake da mukamin riƙon ƙwarya na ministan tsaron kasar Nijar. A wannan taro dai an samu halartar magatakarda na ofishin ministan tsaron ƙasa cewa da General de Brigade Sani Kashe Isa da kuma Chef d'Etat Major na wato jami'an tsaron ƙasar Nijar Colonel Major Amiru Abdulkader da babban kwamanda na gendarmerie Colonel Major Abdulkarim Hima, sannan da waɗansu kusoshi wato daban-daban na sha'anin tsaron ƙasa a Nijar na nan babban birnin Yamai da kuma na cikin ƙasa daban-daban waɗanda suka halarci wannan taron kamar yadda kuke ganin sa a yanzu. Muna a fadar ta firaminista dai domin sanar da ku cewa wata tawaga ta wato masu hannu da shuni na ƙasar Rasha sun yi wata ganawa da kuma wani zama na wato kulla kyakkyawar hulɗa ta kasuwanci da hada-hada tsakanin Nijar da Rasha a ƙarƙashin jagorancin firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamin Zen. Su dai waɗannan wato 'yan kasuwa na ƙasar Rasha masu hannu da shuni da suka zo, sun zo ne domin su samu cikakkun bayanai da fashin baki akan fannoni daban-daban na harkokin arziki a Nijar, inda za su iya saka hannuwan jari domin a dama da su a cikin al'amura daban-daban na hada-hada na kasuwanci da kuma sauran ayyuka waɗanda suke na karuwar al'umma ga baki ɗaya, saboda ƙasashen namu guda biyu Rasha da Nijar su amfana a cikin wannan arziki wanda Allah maɗaukin sarki ya hore ma Nijar. A wannan zama da aka yi, firaminista yana tare da kiyar mukarrabansa kamar yadda kuke gani, da kuma wato su ma daga nasu bangare kowane ya zo da wakilai daban-daban waɗanda aka tattauna domin a samu a shimfiɗa kyakkyawar hulɗa a tsakankanin bangarorin guda biyu.